maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, sanin kai ya fi sanin ɗan sarki. Wannan wani labari ne da za ku ji akan wani bawan Allah, wanda ya keta burtali a cikin daji yana ta tafiya. Kawai sai kicibis ya ci karo da wani kwai. Ya ɗauki wannan kwai ya duba, sai ya ga ashe kwan shaho ne. Dole cewar a cikin jeji ne, ya yi tunanin me ya kawo wannan kwai daidai nan wajen. Sai ya ɗaga kansa sama, nan take ya fahimci cewa wannan kwai faɗo waye daga saman bishiya zuwa cikin yayi. Shikenan sai ya wuce da wannan kwai zuwa gida. To da yake yana kiwon kaji, sai ya je inda ɗaya daga cikin kajinsa take kwanci. Ya ajiye mata wannan kwan shaho a tare da kwan da ta tara. Saboda haka wannan kaza ta ci gaba da kwanci har zuwa lokacin fafewa. Sai kuwa a cikin 'ya'yan tsaki aka samu ɗaya daga cikin su ɗan shaho ne. Saboda haka shi wannan ɗan shaho haka ya girma tare da waɗannan 'yan tsaki. Ya zama tamkar ɗan uwansu, yadda suke komi shi ma haka yake yi. Ya tona kwata yadda ya ga suna yi domin samun kwari, haka zalika ya tone wajen kashin tumaki domin samo gwazarma. Yadda dai ya taso da sauran kaji ya ga su ma suna yi. Ya yi tsalle sama ya kaɗa fuka-fukansa yadda kaji suke yi, ba zai tashi shan sama ba sai ya dawo ƙasa ya duro ya ci gaba da harkokinsa. A kwana tashi har aka zo lokacin da wannan shaho ya tsufa. Wata rana yana da sai ya daga kansa sama. Me zai gani sai ya ga wata halitta ta bude fuka-fukanta a sama, tana shawagi cikin ƙasaita da alfahari. Abin ya burge shi sai ya bude baki ya ce, kai, menene wancan? Me shi? Ha? Sai wani zakara ya bude baki ya ce masa, wancan? Ai wancan da kake gani shaho ne. Shi din ya kasance shine sarkin duka wasu tsuntsaye da ka sani, da ma waɗanda baka sani ba. Shine shahararre na samaniya. Ba kamar mu ba, mu ai mallakar ƙasa ne, domin mu ba komi ba ne face kaji. Kama daina damun kanka, ba za ka taɓa dawowa kamar shi ba. Kai, saboda haka shi wannan shahu haka ya rayu kuma ya mutu a matsayin kaza. Allah sarki. To amma me yasa ya rayu kuma ya mutu a matsayin kaza? Wannan amsa ce mai sauki. Ya rayu kuma ya mutu a matsayin kaza ne saboda shi ya ɗauki kanshi a matsayin shi kaza ne. Haka zalika ya yi rayuwa irin ta kaji, kuma tare da kaji. Akwai maganar da ake faɗa cewa tunaninka kamanninka. Haka zalika ana cewa daga irin abokanka zan gaya maka kai wani irin mutum ne. To kun ga anan ya kamata ka san kai wane ne, kuma ka tafi da rayuwarka yadda ta dace da kai, ba yadda ta dace da wani ko wasu ba. Haka zalika kada ka kaskantar da tunaninka da kaifin basirarka da kuma baiwarka saboda farantawa wasu da tunaninsu da hangensu bai kai naka ba. Ka yi aiki daidai da kaifin tunaninka. Wanda bai kai ka ba shine zai yi koyi da kai, ba kai ne za ka yi koyi da wanda bai kai ka ba. Kamar yadda kai ma da na gaba da kai za ka yi koyi domin gyara rayuwarka da kuma cimma nasara. Ba wani bane zai gaya maka abin da za ka iya ko ba za ka iya ba, don ba shi ya yi ka ba. Kai ne za ka gaya wa kanka, don ka fi kowa sanin kai waye, kuma ka fi kowa sanin kanka da kuma baiwar da Allah ya yi maka. Kuma kada ka ɗauka cewa duk abin da za ka yi ba za ka yi kuskure ba, ba za ka faɗi ba, kawai in kai dole ka ci nasara. A'a, za ka yi, za ka faɗi, za ka sha wahala, za a zage ka, za a maka wulaƙanci, za ka yi kuka. Amma kuma ka san bayan waɗannan kuma me zai faru? Za ka ƙari da ilimi, za ka ƙari da hikima, za ka samu gogewa, haka zalika za ka yi ƙwari kuma za ka yi ƙarko. Sannan daga baya za ka samu nasara. Idan ka tsufa za ka samu abin bayar da labarinsa ga jikokinka, domin su ma su yi koyi sannan su samu nasara da kuma ƙarko irin naka. Saboda haka ɗan uwana, ‘yar uwata, zaɓi yana gare ka, yana gare ki. Kai shaho ne, ke shaho ce, ko kai kaza ne, ko ke kaza ce, kowa ya ba wa kansa amsa. Daga gare ni babban mutum nake cewa, sanin kai ya fi sanin ɗan sarki. Ƙarshen babinmu na yau kenan a sashen